Jama'a assalamu alaikum. Yau bidiyon da na zo da shi zan nuna muku hanya mafi sauki da za ku bi wajen haɗa layukan wayoyinku da National Identification Number wato NIN number naku. So wannan bidiyon yana da amfani sosai ga 'yan Najeriya musamman waɗanda suka kasa gane da ake yin abin cikin sauki. So sanin kowa ne cewa duk bidiyon da nake kawo ina yin bayani dalla-dalla, to ina so kalli bidiyon nan har ƙarshe domin ku amfana. Idan ba ku yi subscribing na channel ɗinmu ba, ku yi subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon mu masu amfani irin waɗannan su wuce ku. To da farko dai hanyar da ake bi wajen duba ita National Identification Number ɗin, idan kana da ita za ka je wajen kira, za ka yi *346#. So wannan ita ce hanyar da ake bi wajen duba National Identification Number. Idan kai tura wannan kiran da layin da kai register NIN din naka, za a ce ka danna 1 ko 2. So in ka danna 1 za a baka wannan lambobin masu guda 11. So wannan shine step na farko da zaka fara yi, ka san lambar ka. Idan kuma kana da ita dama, kana da certificate, kana da slip din ko kuma ID card din, shikenan ba sai kai wannan ba. So bayan kai wannan, muna da layuka guda 4 manya da muke amfani da su a Najeriya. Akwai MTN, akwai Glo, akwai Etisalat ko NIN mobile, sannan akwai Airtel. So farko za mu fara da wato Airtel. Idan za ka yi haɗa layinka na Airtel da NIN ɗinka, za ka je wajen kira ne, za ka yi amfani da layin naka ka danna *121*1#. So wannan za ka tura kira. Idan ka tura kira, za su tambaye ka ka sa lambobin nan guda 11 da ka duba su wanda kake da su na NIN. So kana sawa, to shikenan sai ka tura. Kana turawa, to za su karbi wannan bayanan, za su yi bincike a kansu. Wannan shine yanda ake yin na Airtel, *121*1#. So Airtel kenan. Sannan network na biyu shine Glo network. Za mu yi bayani akan Glo. Shi Glo wajen message ake zuwa. Idan ka je wajen message, sai ka rubuta wannan abin update NIN, sai ka ba da space kaɗan, matsa kaɗan, ka rubuta lambobin nan guda 11 NIN number, sai ka ƙara matsawa kaɗan, ka sa sunanka na farko, sai ka ƙara matsawa kaɗan, ka sa sunanka na ƙarshe. So wannan shine yadda ake yi. Sai ka tura wa 109, wato update NIN space NIN number space first name space surname. In kana da suna 3, suna 2 kawai aka yadda ka tura. Ina fata kun gane. Misali, na je wajen message, zan fara tura message. Lambar da zan tura message din nan ita ce 109. Kun gane ko? To zan je. Sakon kuma da zan tura shine gashi nan. Zan rubuta da babban baki update NIN. Kun ga yanda yake haka? Sai kai space, sai ka sa lambobin NIN din. Misali, tunda kun ga guda 11 ne, ga sanan guda 11, sai ka ƙara matsawa, sai ka sa sunanka na farko. Misali, shi ba lalle sai ya kasance da babban baki ba, za ka yi da ƙaramin baki, za ka yi da babban baki. Misali, sai ka matsa, sai ka sa sunanka na biyu. Misali, to kun gani update NIN, sai ka matsa, sai ka sa NIN number din, sai ka matsa, ka sa sunanka na farko, ka matsa, ka sa sunanka na ƙarshe. Ina da suna na tsakiya Ali, amma ban yi amfani da shi ba saboda mai sunan farko da sunan ƙarshe aka ce a sa. Ina fata kun gane. So wannan yanda ake yin na Glo kenan. In ka tura, za su karba, za su ma message su ce sun karba, za su yi bincike akai. So network na gaba shine NIN mobile. NIN mobile hanyar da ake bi wajen duba shi shine za ka je ta link ne. Su ba message ake tura ba, sannan ba wajen kira ake zuwa ba, link ne ake shiga website. So bari in ba ku link din. Za ka je wajen rubuta sakon website, sai ka rubuta nin.ninmobile.com.ng. kun gan shi nan, wannan shine link din, sai ka shiga. So kun ga ya kawo ka nan, za ka sa lambar wayar NIN mobile din. Idan ka sa lambar ka danna next, zai kai ka gaba inda za ka sa lambobin nan 11 na National Identification Number ɗinka. Ina fata kun gane. So wannan yadda ake na wato ainihin
NIN mobile kenan. So network na ƙarshe wanda ya fi kowanne muhimmanci na bar shi ne a ƙarshe saboda muhimmanci shine MTN. Shi MTN wato yawancin mutane sun fi amfani da shi. Hanya biyu ake amfani da shi ita wajen haɗa NIN da layin MTN. Hanya ta farko ana amfani da wato wajen kira USSD. Idan ka je wajen kira za ka sa *785# za ka tura. Idan ka tura za su ce ka sa lambobin nan 11 na national identification number naka. Kana sa lambobin nan 11 za su karɓa, za su wato ainihin yi bincike a kai, tun da dama turawa ne kamar application ne, ba wai ka gama ba, is subject to verification. Za a yi verifying ne a tabbatar a gaba. To wannan hanya farko kenan, *785#. Hanya ta biyu ana amfani da link ne kamar yadda ake amfani da link na NIN mobile. Shi kuma za ka ji link ɗin da ake amfani da shi shine wato www.mtnonline.com/NIN. So wannan shine link ɗin, www.mtnonline.com/NIN, sai ka ji. So wannan wajen da ya kawo ka, idan kai scrolling ƙasa za ka sa sunan farko da sunan ƙarshe da sunan tsakiya idan kana da shi, da lambar wayarka da national identification number da address ɗinka, sai kai submit. So wannan shine wato hanya ta biyu da ake amfani da ita a MTN. Duk wanda kai ta yi. Idan kai tura is subject to verification, za su yi verifying zuwa lokacin da za su yi verifying ɗin. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun ilimantu. Idan kana da wata tambaya ko wani abu gane ba, ku yi min magana a ɓangaren comment, kuma insha Allah za mu ba ku amsa cikin gaggawa. Sannan kada ka yi amfani da NIN ɗin wani wajen tura bayananka. Sannan kai ma kakka ba wani NIN ɗinka wajen ya tura bayanansa, saboda hakan ya saba ƙa'ida kuma zai iya haifar muku da matsala. Sai an jima. Na gode.